Barka da wannan lokaci. Shin ko ka san menene amfanin Google Map a cikin wayar Android? Ka biyo ni kai tsaye domin na gaya maka menene amfanin Google Map a cikin wayar Android. Amma kafin nan kada ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Google Map yana da matuƙar muhimmanci a cikin waya. Google Map yakan iya taimakawa zuwa duk inda za ka je domin zai ma find na location. Daga zarar ka yi researching cewa ga inda kake buƙatar zuwa, Google Map zai ɗora ka a hanya ya kuma baka direction har zuwa inda kake buƙata a cikin kowane gari kake. To ku biyo mu domin ganin yadda za ka yi amfani da Google Map wajen nuna maka hanya zuwa duk inda kake buƙata a kuma duk inda kake a faɗin duniya. Da zarar ka buɗe datanka, kai tsaye za ka tafi zuwa application na Google Map. Kana zuwa za ka ga application na Google Map kamar haka. Bayan ka danna a kai, za ka ga gurin research nan. A nan gurin ne za ka rubuta inda kake buƙatar zuwa a kowane gari. Misali, mu za mu rubuta Tahir Guest Palace, hotel na Tahir kenan da ke garin Kano. Bayan ka rubuta, za ka danna a kai. Direct idan ka duba da ƙasa zai nuno ma hotunan wajen da ka yi research ɗin kenan. Za ka iya zuwa direct ka dudduba hotuna, ka kalli hotuna kafin ka zo ka duba location ɗin inda zai nuna ma hanya ka tafi zuwa wannan gurin da kake buƙata. Direct wannan za ku ga cewa ɓangarori ne na cikin Tahir Guest Palace. Idan ka duba za ku ga cewa abubuwan da ke cikin Tahir ne abin da ya danganci ɗakuna, abinciccikan ci, swimming pool da dai sauransu. Da dai duk wani abu da ya danganci wannan hotel ɗin da muke buƙatar zuwa. Za a bamu duk wani hoto da ɓangare-ɓangare na cikin wannan gurin da muke buƙatar zuwa. Sannan Google Map zai baka adadin mintunan da za ka yi. A ƙafa kake tafiya ne ko a mota ko mashin ko kuma akasin haka. Idan kuka duba za ku ga cewa ya bamu 15 minutes kenan mu, ya bamu mintuna 15 kenan daga inda muke zuwa cikin wannan hotel ɗin. To direct bayan ka danna research ka gama duba inda kake so, za ka danna file location, zai yi finding base kenan. Direct zai nuno ma fuska kamar haka. To directly wannan blue ɗin da kuke gani shine hanyar location ɗin da za ka bi kenan ka tafi zuwa inda kake buƙata. Zai rinƙa yi maka magana ne idan za ka yi kwana, hagu za ka bi ko kuma dama za ka bi. Idan kuka duba za ku ga cewa ga shi nan duk hanyoyin da za mu bi Google ya riga ya yi mana cikin nasu. Wannan blue line da kuke gani su ne hanyar da za mu bi mu tafi zuwa Tahir Guest Palace kenan, hotel ɗin Tahir da ke jihar Kano kenan. Idan ka duba za ka ga cewa ga shi nan za ku ga duka inda za mu bi ya kasance blue. To duk inda za mu je za ku ga location ɗin da za mu je ga shi nan za ku gan shi da red wannan kenan alamar ga inda za mu je. A nan gurin za mu tsaya daga zarar mun je. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi wajen zuwa duk inda kake so a duk inda kake a faɗin duniya. Kada ka manta da yi min subscribe da kuma danna mana alamar like a wannan tasha tawa domin samun sababbin videos ɗina akan abin da ya danganci waya ta Android kenan. Sai kuma kai sharing domin 'yan uwa su ma su gani su amfana.